za ka ga amana ba komai. Wai huhu! Haba ce Talatuwa kwanan nan kina ina na je har gidanku neman ki. Ai ne kan ina cikin jinya yan wata guda abokin ka tun da ya tafiya bai kira ni ba. Wato na dade ina niyyar in sanar da ke akwai hadiri ki bar shanya. Na hango biri akan shuri inda so yake a ce gobe ai barin kanya. Ni wallahi ban fahimta ba kana ta magana a cikin Hausa mai abun gayya. Kamin warwara na gano ka inda Hausa ne sai ka kare duk bayanin ban fahimce ka ba. Magana ce akan abokina mai zuwa gurin ki nake so ki gane halin shi. Misali nake da barbela mai ciki baki amma baya ga farin gashi. Ki san yanzu dauke ke tun watan gari suna korafi da halin shi. Nace dole ne na hanzarta in sanar da ke ba zan bar shi dan kina so ya ta yaudarar ki ba. Abokinka ne fadan Allah ni ina zaton akwai shawara tsakanin ku. Amma dole in yi mamaki na ga kai da shi kuna kyautata wa junan ku. Dab ashi yanzu bai da ko sisi na ji so yake a ɗauke shi ma ya yoku. Ranan ma hatsinsa ya ƙare sai gumi yake na ɗauko kuɗi na bashi hawaye yana zuba. So ai kaga sai mu bar addu'a in halinsa ne mu yi fatan Allah ya shirye shi. Ai wannan sai dai ki canja miji ɗazana jima 'yan sanda suna ta neman shi. Ina ji ɗayan suna cewa in ya zo hannu sai sun martabo a bayan shi. Ni na san ba za ku dace ba gashi wani baki kamar an sako bire da ogan yana gaba. Ke da ni Allah ya baki matakin miji na aure Allah ina ga kin more. Ki sha madara ki sha fanta mai balanguma sai kai gan karshe ya kare. Sannan mu gidan mu kullum bayan awa biyar sai an ce a yanka dan taure. Dan Allah wancan ki share shi ni ina gama da ƙyar yanzu in hukuma ba su rarime shi ba. Aboki ashe kana kusa mata na ce fa yanzu ta shirya mu je mu tarboka. Tuna ce da kai ina hanya ko bugun kasa kai ne har ka ganni kan iska. Ta ai kai kana da surutu shi tana zama ashe ya daɗe a bayan ka. Yau din ne ina gana zautu ɗazu ne na sha wani ɗan koko wanda tsame shi bai game ni ba.